Ba shakka anan na yara kuɗi na. Sai dai kanan na yara kuɗi na. Ya kaliya ina magana babu wanda zai ce kala sai ka ce na same ku kun yi jaffin sallah rayuwar nan fata mu babu tsoron Allah. Me kake so mu gaya muka bawan Allah? Rano na yi sallama kuka amsa har na soke jakata na kai hannu muka gaisa na ce hani bako ne na fito daga nesa har na same ku kuna ta tsokanan nema sato hakika ran nan anan na yada kuɗi na. Dai ta nan na yada kuɗi na. Za ku bani hakina ko in bar ku da Allah ku laluba su ku bani ku daina kilo wakala ko ka in dau duti in rosa goshin sallah. Dakata malam dan akwai dan maza akwai a gabanka. Jini da an bani. Dakata malam dan akwai maza a gabanka. Yanzu za ka yi nisa ka yada takalminka. Shafara guda mai gida ka kama gabanka shine mafi sarki ko ka je da tsamin duka. An gaba ni da galiyu, an gani ba reni, an gaba ni da damar da son kirawowa ne, za a tauye haƙƙina saboda ni ba ko ne, mara da kowaye ne, duk da haƙƙina ne. Dan uwa ka tsaya mu da kai muna bayani, kudin naira nawa ne ko da hannu kai mun roza. Dukan su manya ne ba da riyu. Idan na kara bayani za ni bar ka haka. Kai ne ka zo ranar har muka ta hira. Ni ne. Har ka ce ma jejin kuna da kura. Ni ne. Har ka ce kai ne saurayin basira. Ni ne. Sannan a ranar ka zaga anguwan nan sosai. har duhu ya yance kana wajen nan. Tabbas. Har ka yanku ya ma sori ta ne. To ka saurara za ni ma bayani. An kashe mu tsohuwa a wannan layi. Tinu ta wani ne. An rufe an kwama shi jariri sannan a rana aka saci rakunan mai gai. Muna ta yin addu'a rabbana ya zo da asirin ku yanzu alhamdulillah gashi ka hannu. Ta nan na biyo ba. Ni wallahi ba ta nan na biyo ba. Layin da na bi da kurar titi sannan akwai mai kosai ta dama gefen titi. Kai, janka yayi daidai malam. Duk a wannan layin suke tarukokin su. Ku bar kudin na yaje ni abin fitina ba da san su duk yanda yake. Kudin ka sai mun baka. Jin hakin wani ai babu dadi malam. Kun gani na ina sauri ne. Uba mu ka tsare yan sanda ne. Dan hannu ne yake mu sata wannan to rabiya samun gane. To yau ka ga bakin labari. Ba da amku bil haƙƙi Allah kariya na ne.